alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da siftere da jiryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si ko kan nabi ne ta kana gande ta ka ko kan da mai ta kana bayrin da haika si bai irko no gabe haikan te ka bisa da haikan gogate da haikan manti da te matana ga ciya da sujin da halla sai du mante kan sin mai asin da hirri am tabbatar da yoga da kan ba da kulu da kirko ne san suji ta kare kul marganta si sujo da hallata mata tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan sahabai ce banda ganin na bore yanda yankar kayan do irka yarti jirsu bananta zongo wakin dihin kanta annabi Musa alaihi salatu wassalam kisa gore guwanta sijir karar gidi annabi mai kisa tarzana tarifai wa kadhalika gidi bore kayan annabi mai dorandi nge mu kisa tarzana tarifai sijir kai ga tunan da ayar Hasan Abubakar ayyir ko subhanahu wa ta'ala ngwari burkul kan ne ga sigira soli yanda sayir rar ko subhanahu wa ta'ala mir murgu jannatul firdausi idhi annabi Musa alayhi salatu wassalam fir'aun da barzara ka a hau inga madi Musa banda da Haruna akan da kotto konai Musa ni ya galam iwon kotta kondara da gobo kirko subhanahu wa ta'ala Musa arzakan dinda kan gitin mujiza wa kadhalika wadin man da firawuni di mamaki harbo bayan ngan ninga gallo borai da wazire ka tun ma dai wani koitara wundora da labora har kirku subhanahu ta'ala ni jarraba kwari wa kadhalika bidwa kirku subhanahu ta'ala sallati firawuna da borai ga wa kadhalika idi ma na jarrabra koro kirku subhanahu ta'ala sallati ga wa kadhalika kuban da gani kai kirku subhanahu ta'ala sallati ga gano banda yake kuban da kuri hari kulkan isan ba barka te kuri dini gija go kuri ago hari amar buran sam kinin ga te kuri wani ko ni jarraban da wadin banda ice ci Musa ga Musa mi irko warai da dai irko en hayo kulwa sun ge gange ita islamiya amma iman alkawlu to nan di to wani kul banno fir'auna ayyaka tib mana jindigabo hala to nan kan awana kafartara ton asan diga ton to hal mun ci musu wa kazalika dingan da hama na kan timana wani waziro iwana dabar zara wa kadhalika da moko ga yaka tonton koi ne wannan te sababu kan nan ino fir'auna gongi ke fartara agwa bangan no tare kware hal fir'auna to nan kan agane kibitance ce agane bani isra'ila ce ba dai koi fo gono koi fo kusini kan naka anga in man koi fo bai sai man gane ha fo bai sai da man cinga fir'auna ga ce ginin go irko no zama ton ya kaga tema ga mila hala ingi hin bani isra'ila ga tona kanga kwari sai ko nongura dinga ba ngum burawi dinga ba ngi burcin dinga ba mo ngi fande ba fuli labo bon woni fir'aun fa bage kalna kan fir'aun tona kan ane inga no gati irkoi woni han kono fir'aun bore margu ine buci bere hanno danga jingar hanno hande an fir'aun bora kul margu ane hakika Musa ce yun ka wuce kane gonda koifo kan bene ta kana gande ta ka hakiki mu bai kan ba koifo Musa ce to ngono timana koi bero kan berne ko kan Musa ce wani fir'aun guga ci fundi bere aka gara agogir ko subhanahu ta'ala dukro sallatin ngi bongano fir'aun go haye wara wa kadhalika fir'auna alayka bima na kasu garta jente bor kulkan ciman da Musa alaihi salatu wassalam da Haruna fir'aun kasu garente wa kadhalika nubun da yake sinjikar rayuwa da mai zai hauga kar a sai dirko subhanahu wa ta'ala ne qur'ana ra da fir'auna kan gonda kan garwai kan ga bude hauga kar wadin ban fir'auna gondin ga tabutiyan kan a sai kan igada mai zai dinga alomoro ima hau ima da mana tabutora ima dabu ima jindo harra man shahi kurse kadde bor kan ningi man dirko subhanahu wa ta'ala wani bani isra'ila ra ga te wa kadhalik burkukan ngal samtra bangande baki bitancino fir'auna goyone goaga halato nan kan fir'auna a chafartara sandigito nan kan ba chafar gine kayente kabiti mandu borkan fir'auna godu ma te chafartarera yina da fir'auna a chafartara to nan kan irku subhanahu wa ta'ala gone ngo yankar a chabakan man yaddan irku subhanahu wa ta'ala gone ngo aman yadda kan irku gone ganiya harifo gono bal fir'auna to nan kan fir'auna cabkan burkusi ni ki gar kadde inga fir'auna cabkan wonno dunyin wonno allahara wani fir'auna go hayawara alfaga ne hikan kutub mana jandi kan to hal jiru waran kala ta bai fir'auna go mana
cafartare sandawara haya bagu mu karatu nan kan hino annabi Musa alaihi salatu wassalam a dahiran di a kirri kan fir'auna wo a cikin da daino abin abidina wadin banda sai da burkun ya cikin ko ne zan fonde kai a gana da dabar zara kan fir'auna go gan man tahi kurse da magadi kan da zai bore cikin din Musa to haya kan go guzudin a gate daino kiti in ko tira ga ciri wadin sai annabi Musa alaihi salatu wassalam anil ku warai fir'auna ga har banda ka saban dir ku subhanahu ta'ala dukuro sallati fir'auna ga Musa alaihi salatu wassalam an irkun ware ingan da Haruna ine matkir ko ni cira Qur'ana ra hakika irku subhanahu ta'ala ne Musa ingan da Haruna ne irko nina fir'auna ninga wundo bore no bimana alman ninni no arzaka wa kazaliki go madama da haya kan nini arzakan din da irkoi man kai kulseni go haya te kadai hasaro ki go tela bo banda bon se irkoi irgin warai نم الدابو فرعون الدابو رجا وكذلك نمي المن الدابو نمي المن حطرا ما بين الدابو كان امسكمن كديدي غرزغي تندا إلكو سبحانه وتعالى ني حقيقة أي جاب يعرم واراتي عرم كل كتبت الدين أبو عرم مجنجر عرم متاهي كل كيكو سبحانه وتعالى فضلن دارنغا بسن إبادي عرم مسبول الله ليفون داغنا حقيقة عرنغا حوكي هي كي غويغا يغويان kala tunan kan fir'auna a wanda barzara tunan kan fir'auna a wanji burkul mutubi haykul kan kibta fir'auna wanji bura mutubi ine kan bur hinzi hinne katun kibtan tera kai yanci mandin da annabi Musa alaihi salatu wassalam burgina ngono timana asiya annabi Musa nya fa kan Musa biri fir'auna gorkisino fir'auna wondo bori kan ta ngi ci mandi ko kan ngi ci mandi mo tugu amma go fir'aunu wazire ra go fir'aunu shawar kisnera bori hin dan tay ne ngono timana do tija kan zurkan Musa sai labaro lokaci kini ga Musa wi ine bori hin zo ne bada banda i mandu kiftan cikan ci mandin da Musa alaihi salatu wassalam kadde bori hin zo ne wo son kai ko subhanahu ta'ala ne Musa da Harun sai hakika ina ran warata son kai wata bata addina bon ka batu hay kai goyiga wani banda fir'auni yega marra ayeka cindi ayaka tabbatin dabar zara wa kadalika ninga hasarara halatu na kan fir'auna bor kulli sahi bani isra'ila ra alboray ka da fir'auna gawi fir'aun diga da mizwi hal fir'aun yi mana alboray zambar hinza lokaci to san kai ko subhanahu ta'ala ga bayu fir'auna hal kandi il ko subhanahu ta'ala wahaya annabi Musa da Haruna sai ane tiyar mafattan da bani isra'ila lokuto kan igite mana idi hane lokuto a kasaban da ashura hannu ingiti mana masar borai wani ido hane ashura hane irko subhanahu ta'ala Musa yamar am fattan da bani isra'ilai am fattan da mu cin bine lokuto kan kwara borai daridi am hannu kafatun da mana bani isra'ilai borai digi cine ce ta halban kan bora kudu labari irko subhanahu ta'ala ne mu dai tun imi gan bi mana te kucira do hari wanda kan ganan de te kucira do hari non ko subhanahu ta'ala la yamari ganan da alfofo ne kadun bani isra'ila hay kan goyo trera ine yamar yongo akaga saban da fir'aun gondi diro labari zama bani isra'ila kitera ke kan handa hani ne fir'aun sai ngai ga ba mun gero fondu ngai mi mana kwara banda batan balanga fora na kan bata maga te mana fondu kan ga hagga ibada yente dinga goyente firam mun yelo fondu handa hane kan te jingar hane ngem fatta ko ngai ibada te handa hane ya wono aka bani isra'ila yi won tarihi alfa fondu ine firam no ni no izini fatta handa hane in ko kinga jingaro te mana kwara banda batan balangadra amma hakika wa kan goydo alfaga kayen sallam mana qur'an da hadisi tarihi ra daga ibn abbas yan sahabai wa kadhalika nubure kanka ibn kasni talibin mujahidiyan hakika annabi Musa alaihi salatu wassalam in koy ne yamar am fatan da bani isra'ilai amana temo fir'auna ya maro cire dan fir'auna za Musa kafijina ka kafan da fir'auna a wanda ya wutare san nisin tire a tabati kan a goni mo tilas ni ciman dir ko subhanahu ta'ala wadin ban mai no fonda en fatan da bani isra'ilai fir'auna wanji ya dinga fir'auna wanji wani fondara wani sai Musa handa kasun da bani isra'ilai mun di kai kunnan kan igana fanda wa kadhalika ma ma har kulkan go bani isra'ila sai katul kissa hari
katun mamaci har kuli man dirka nan bitin labora handane iman dirka zanka ne man dikin gojina hay kunnan atona kan bani isra'ila yi dunge banda kiftaci hinza kai yanci man din dai asiya wa kadhalika kimandi kwa waziro kan go fir'aun wundora wa kadhalika dottija kan zurkati musa sai labaro ki ba musawi dottiji hin kawai gonge bariyan bon asiya mo gummana agonga alambana mu matkal fofonci bore wo go jama jine wa kadhalika annabi musa alayhi salatu wassalam nganda haruna da annabiyam hinzalta kan ni gana kan ti yusha'u ngamo goyi bande yusha'u ago bani isra'ila kabila fora mana jinfunu borbe no mutum bani isra'ila kabila ra wa kadhalika ngino timmana annabi musa ko ci hanna kan musa ga shawara ga ay kulkin ti don tando hari bore wo ngeno go jama kuljine bani isra'ila isata manda mi go ganaka igoka fir'auna a hannuga tun cinora adi kwara do bane alhali atigi mat mana kwara te jama ago gizi cikin kwara ago dogon kan jama tara sadna fir'auna ne bincikin tigi hal bani isra'ila gono iguna kalidi kan bani isra'ila bor kutina hayye bajine fallai mandi kana sonke fir'auna ani mutulo kar igon ngey londi ki kar in londo din kar hay kulkan giti mana soje kan ga sai soje kul margu ana soje margu alfofo ne soje dambar wacce ni kana margu handa hani aman dirko albor cikke kunna anin ngem bani isra'ila hamne dingay ni to ingay mi kul wiyen gaba da fundi follan kan ngay kul fundika wadi manda ingay masandan digangi mi wala kaici ko mo mate di ingay yan zamge go karare mo ngay wosinda haykulu ingay gonde gojine sinda haykulu wizar ko subhanahu wa ta'ala aban fir'auna ga lokacin to kirko subhanahu wa ta'ala ga fir'auna di wiza fir'auna dinga soje wo ko entaro kan sindi kayan ko ni aka kasaban dan Musa gari ga irko subhanahu wa ta'ala Musa ga rotiya matkan ibn Abbas kisa bangan ninda annam Musa ware iga wa tufulkan ifattakin ga hamnai irko subhanahu wa ta'ala msiye fi wundera wa kadhalika wa tufulki ninga hamnai jinay kulki di kana jinay subanan tik agiya wurano agiya goy jinano ki goyda irko subhanahu wa ta'ala mi ware hay kulko subhanahu wa ta'ala mabarkatay se tondi wadi mono te halun kuna fir'auna awon wari kulka di kana awon goy jinay kulka di gina awon mangaza kulka di gina kunni mabarkatay kali kulte tondiya wani ti musiba kan du fir'auna irko subhanahu wa ta'ala ne ngi katare igoga gana igoga hamnay igibangen bani isra'ila korb manate ko lamanta bani isra'ila yi igoge dirce gani go wani banda goy jine ko yenno bi mana itin da mana tagal ko yenno jama ko yenno igo na ruma wara kali ka to mana te kirado fonda sini kan kalam beta wani banda te ko ben nan kan adama zini ka yau isin da haikan kawarte ko mon bi te tuni hari isin da haikan ga desi mo te ko darandi fir'aunu mo go ibandanka so halal fadro ko manu moga bago bokal fir'aun ka gi man aka gi fonne jama'a hin kan tar fonne sati hin kan tar fonne fir'aun jama'a no bandi goga wa habuka bani isra'ila ka tuk manate ko ga fondu kusin kan koy aka kasaban bani isra'ila ra gon munafiki fo kan aga konna annabi Musa alayhi salatu wassalam wadi man chafarno kan a chafartaran tuguno amma tilas mo an Musa gana Musa ma ko ni no kigina se Musa samiriyu a sintinga ci bani isra'ila ce sintinga salan yi hangaira anai ce hakika Musa wa bakarin go mi halaran ba kono man charan ba kono Musa sun da fondu kurka ganin dirka dete ko duna kan dirda hakikan fir'aun futandi on kun nge sun da fondu kurka nge kom fir'aun singe halisi nge mursu wadi banda Musa no nge zam Musa no nge toni hal bani isra'ila humburu idote ilko subhanahu wa ta'ala ni lokuto kan sati kan tar fonni bore wo humburu ijote garma su himile kan abange gade no fondu kusin kan ko fir'aun se irko subhanahu wa ta'ala ni Musa yamar irko ne Musa se gobodin kan woni kan bara da adangate ko fimbinda Musa no gobo da ngate ko karkaryan follan irko subhanahu wa ta'ala ni kalingo na te ko farsi abarkate mana fondu burunga fondu kuku abarkate mo fonde way fondu follan kal fondu wacindi hinka fonde zu follan kul dinni guna matkan fonda ga hananda da matkan fonda go kai ngo ngada ga hinde mana tondi
kanga hansagu ku kanga morat mat kam fonde ferinda halay go mana fonde cetega asiyuzum fonda bon wadi man fonda barkete mana fondu ko kan karo bani israile sonke ika kafuro igogo koy ine hala lokuto to kan hal lokuto to kan fonda ringa feri musa min go kar dotti ja kan go mana kibtancera kan tubi kamar ganda da musa alayhi salam kan go bari yobon ati sori hinza kan agutona ka bari zuran di kalam ka go se ko mega gimila hala te ko nge no fondo te ko mana te ko mayoje kala sori hinza ta ngono musa kan go boda ngam mana te ko karra sonke bani isra'ila ka kafuru gogo koy ikoy kala sona kai ikoy karu yare te ko mana jabo ga yare ifatta banda sonke fir'auna agoga shawarin wazire ga har ngi hamne no wal matano amanu gono soji bere kul gono ina hakikin ga gi hamne lalle nge sifande in koy aga wonge mon tira singe mi hamne fir'auna yake to furo soje furi gogo koy tanda ine tarikh al fafon fil kan ine iblis la'in ngono bange fir'auna jarga ana te dinin soje tan ikoy nu woni man koy hakiki nu woni to wangar trase ate nse to wangar koy ni agonu mon tira ay ganir mu koy ina barkata simana won waziri be rokanta hamana iblis furjine fir'aun da kaga igogo koy kala to kan itote ko bindo rason ke iblis tugu fir'auna se bimana dib fir'auna se fir'auna amandi iblis ngi jina amandi anga banda alfofo mo ne a ine lokuto kan musa lokuto kan bani isra'ila dangandi idan ande mo banda soje furo igogo ko hali farti fonda farti itote ko bindi kanara fir'auna agona kala di mana soji bambata hinka kaga bange ngi jini hinka fomu kaga bange abande ina ter mu komi hay kurkan no irgin batu wiza malaikata tano malaikat jibril da malaikat israfil wa kadhalika an malak al maut nganda mikail ifuro da fir'auna hinka go fir'auna jini hinka go fir'auna banda igonge barewo fir'auna go bandi hali to mana te ko bindo ray fonda parti kala fir'auna di jin bor hinka darai azagane ngi banda hare adi banda bor hinka darai fir'auna di te ko bor kan wajin te ko dabu ago gum kaiga te ko go bibir kaiga woni man te ko gumi wo fir'auna ngi bor yo sam ngi banda gane ngi banda hamne gi di halin giye kada di banda mu dabu mo go wakka fir'auna tabbatan ni kan halki abai kan mursu inga te adamai da halke to wadin banin te jahannama yi lokuto kan fir'auna abai kan wallahi mu murson kai aban miyar ko ga dama fir'auna gwa wani al'ada ra za bandi taraka dona wato kulkan musifu kan abun da musifu kan ne bon ibmana ala bobo ne bon igine musa mirkun ware ngi to son musa simanu so matana ga te aga ban mu zugiyar ko subhanahu ta'ala ga wani te adamai da tafatare kulkan rago aga tabbatan da kan wallahi ko subhanahu ta'ala gono kadde bora mata haika gaba am fi haika gaba amma kun dora gaba kan wallahi ko subhanahu wa ta'ala gon wadin bandir ko subhanahu wa ta'ala ko yino kan boddu gundi kala an kana ba min di fir'auna son ki lokuto na ba ngum ye ko subhanahu wa ta'ala ga fir'auna ne irko subhanahu wa ta'ala ne qur'ana ra lokuto kan yole wato fir'auna ga fir'auna tabbatan ne kan halkin mursu son ki fir'auna akati kirko subhanahu wa ta'ala ci ane ayi ci mandin da irko subhanahu wa ta'ala koyo kan bani isra'ila kiman dinda koyo kan gani har ko kursin ki gan cin kadar ko subhanahu ta'ala ai ga kiman dinda hu kune te ko subhanahu ta'ala ta islama irko subhanahu ta'ala ne fir'auna ce hal so no ne ta islama har banda kan te ko ko za banda hun kuno igin hal candi wadin bandirgin ga hamu ka tarai nam du kite borkan kan banda sai mana wazo hari fir'auna agoga ce cin tubi irko subhanahu ta'ala tubu mo dabu wadin sai adam mai je mahugwai hay kurkan go te mabeka han gon kaga bandeno fir'auna no agoga di buyan agoga di jahannama agoga di mursai band siye jinsi koy ala tilas kadai am yede allah hara ngona fir'auna halci fondo kusin ka fir'auna te ko subhanahu ta'ala ti wada yitimma na dugundi o ko subhanahu ta'ala ci qur'ana ra ngite mana haddar koy te bor kan haddar ko subhanahu ta'ala ngi bora dugundi bora ma te hay kaga ba am ci hay kaga ba ko ne kadai kan ngi boradi wadin bandu bora su mun ci abadan abidina fir'auna tubo manji irko subhanahu ta'ala ne fir'auna ga hamo katare
fir'auna ga hamo mandi a fattatare wadin banda boriyan kai fir'auna sambu yanda fir'auna a wani sara nun gora ga timma na nun woki ku fir'auna gisi halun kun fir'auna sara bima na fir'auna ga hamo gono bici ko ni bici ko boba te kan wallahi matakir ko subhanahu ta'ala ni kidare no irko ne ga hamo ka tare am bukti mana aya bore ken go banda sai mbiko wallahi ko subhanahu ta'ala a wani addina kimna ga fatin harce bani isra'ila no idan an ni koi newo mo fir'auna ninga jama kul halci isinge almanai isi bani isra'ila isinge alomarai wadin mandi sifu inge no ay kul mursi gaba dai alfagay ne adado kan fir'auna halcin bani isra'ila ce adado din cinno ko subhanahu ta'ala halcin fir'auna ta harura katun marakib tan ce ko subhanahu ta'ala ni yolan da harura fir'auna mursu bore kan go fir'auna bani kul mursu isinge ko tara wadin mandi ko tare hundo mo sara isin da gawi ko ne kun bani isra'ila ingay non misir mai wa kadhalika ya harete ko ban mun non mai akulte iwoni annan musa fattan ningi jama go koy igo gare manga igo gare mana falastin labora igo naru mai wadda zangu mu mamaki ko har bobu no subai gitin mana drowara naru mai kuko da ka arano annabi musa nganda harune kulte kisi di way way mbero kadhalika da atiyan da dottiji kukan way bande naru madra ni he mana subai gitin kisi katun mana mamaki harfon karraban isra'ila ka kurun mana musa sai amma wani irgi diyar gore iddan tara irgi ko subhanahu ta'ala ngwari amerika bir hino gora insha Allah irin di haike rabani isra'ila kuro katun turiyan wa kadhalika inma dama da annema kidu mana musa hanga tinara katun mana haike ko subhanahu ta'ala dogonin bani isra'ila ce irgi ko subhanahu ta'ala ngwari nakidu de kuma da min hasanati min ikhlas nakrahtukum ya fi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh